wala kowa sai ya sani dole ma mu ga mutanen duniya abin da yake faruwa kai gura uba Yusufa haba Yusufa kai ana ta wai ba san labarin abin da yake faruwa zo an gaya ma ai mun so nake kowa sai ya san abin da yake faruwa a ƙasar nan me faru dan kana ji ina ji mutumin nan namu na ƙasar nan Amadu Tandu na gane wanda yake biyarin wai shi ne shugaban ƙasar nan ka san me yake faruwa to ya gama shirya tsaf ya dawo daga turai ya je ya gama karɓar ƙuduri yanzu bi nake ina gaya kowa da kowa gaskiya ya kamata mana ya kamata ai gara kowa ya sani wurai ma ko ya kamata a samu aje a sauran mu to yanzu nan ya shirya fa zai rusa ƙasar nan fa sannan ma ya rusa mu yunwa ina gaya ma bari in je in gaya sauran mutane da Allah kai za ku gaya mutanen ɓangaren ka aha ai sai mun gaya fara kowa kai laji tonon asiri ta tabbata ba zai taɓa mutumin nan ƙafa ba ɗan fim albishirinka goro mutumin nan ya shirya ya sai da mu 'yan Najeriya sannan kuma ya sai da Najeriyar ma gaba ɗaya ya gama shirya komai dan sigaruwa ne a'a wannan mutumin mana na ƙasar nan wanne daga ciki wannan dai mutumin nan namu dai Ahmadu Tandu shugaban ƙasa na Najeriya kake nufi wani shi mana shi ina gaya ma ai yanzu na fito ne ina gaya wa kowa abin da yake faruwa dan sigari wani hujjoji kake da shi kake ta yada furori danja hujja kana da hujja ko ni nake da hujja ni nake da hujja ka gani wannan ka gani to wannan shine lokacin da muna ƙauye ka gan shi ko ba shi bane ba shine gaskiya to ka gani lokacin muna ƙauye kenan to wannan bai isa hujja ba kana da wuni ba a gaya wa ɗan yau ina gaya ma bai ka gani a nan ga nan da adda to nan lokacin da yake rika makami kenan ka gani dai wannan ya isa hujja kai gaskiya ni dai bai ishe ni ba gaskiya bai isa ba akwai wuni wannan shi da lokacin da turawa suka gayyace shi gashi akan me dan sigari ha to ba gashi ba dai gashi dai ya shirya sai da mu kawai gashi shi ne lokacin da turawa suka gayyace shi wannan ma ban karɓe shi a malonin hujja ba kana da wuni kai kana da wuni gashi nan lokacin da suka shiga mitin ne da turawa na waje gashi lokacin da suka shiga mitin ne gashi sun yi mitin ko ba shi ba ne ba shi ba ne to sai ne kake bukata kai ina zuwa kana ma da ƙarin wani kenan jira ni kawai gashi kalli ka gani nan bacin sun gama mitin ne gashi bayan an gama mitin kawai shugaban ƙasar kowa ne nan bayan an gama mitin na turawa ya shirya tsaf wannan mutumin ya shirya tsaf kana da wani hujjar wai duk wannan hujjojin ba su ishe ka ba a'a ba haka bane dan sigari wai kai za ku sa a fim ne to sai sa ka ki ta bukatar hujjoji haka ka san komai ka yi shi da hujja shine hujja ko ina zuwa wannan ka gani to nan an gayyace shi shan shayi kenan ba turawa nan shan shayi suka gayyace shi ka gani na gani to gashi an gayyace shi shan shayi shi wa bai isa hujja ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ha ne ake da irin waɗannan mutanen inna ilaihi raji'un kaga kan ka ce komai bari ina zuwa akwai tsarin wani wai ka gani nan wannan mitin ɗin a Najeriya aka yi lokacin da suka zo za su gayyace shi zuwa Turai nan kafin ya tafi ne ko ba shi ne wa shugaban ƙasar naku
wallahi to kuma me kake bukata wallahi shi ne mu in aka zo gurin mu karshen hujja kenan dan sigari a gaggaya mutane ina gaya ma kai kaga kana ma da wuri in dai hujja kake so nan bacin ya gama karɓar kudiri ne ya karɓi kudirin turawa ne nan gashi an fito ana gaisawa ko ba shi bane wallahi wa inna ilaihi allazina idza asabatuhum musibatu dan sigari ina gaya ma a gaggaya mutane yanzu kudirin da bawan Allah nan ya dauko a ƙwarai da gaske za ta bi nagode na ai sai mun gaya kowa da kowa a to kin yaushe